يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة والها في النار. أما بعد فأحييكم بتحية الإسلام وهي تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدنا الله وإياكم أوقاتنا جميعا ونسأل الله تعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى وأن يجعلنا من عباده الصالحين الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه ونسأله تعالى أن يحفظ لنا لبلدنا نجرمنا واستقرارنا ونعمتنا وديننا في وسائر بلاد المسلمين. سلسلة دروس رقم 574 تاريخ يوم الجمعة 15 من شهر جمادى الأولى عام 1444 للهجرة. أفضل الصلوات وأزكى التسليم على صاحبها الموافق ب9 من شهر ديسمبر عام 2022 لميلادية إن توافقا. Louange Allah le Très-Haut, le Clément, le Miséricordieux, le Tout Miséricordieux, nous le louons. Nous cherchons refuge auprès de lui contre les maux de nos âmes et de nos mauvaises actions. Quiconque Allah guide, nul ne peut l'égarer, et quiconque Allah égare, nul ne peut le guider. Je témoigne et atteste qu'il n'y a point de divinité digne d'adoration sauf Allah sans associé, et que Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur, il est son messager, il est son envoyé, que son salut, que sa paix, sa bénédiction soit sur lui, sur toute sa famille, ses fidèles compagnons et tous ceux qui ont suivi sa voie jusqu'au jour du jugement dernier. Certes, la meilleure des paroles est le livre d'Allah qui est le Coran. La meilleure des guidées est la guidée de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Les mauvaises choses sont les choses nouvellement inventées dans la loi et la législation d'Allah. Toutes choses nouvellement inventées dans la loi et la législation d'Allah n'est qu'une innovation. Toute innovation n'est qu'une perdition. La perdition ne mène qu'en enfer. Qu'Allah nous en garde des innovations, de la perdition et de ce qui nous mène en enfer. Amin. Ya Rabbal Alamin. Vous l'avez donc remarqué, c'est l'école du savoir, le numéro 574 de l'école du savoir. Nous sommes aujourd'hui 15 Jumad al-Oula, le 5e mois du calendrier lunaire, l'année 1444 de l'Hégire, équivalent au calendrier grégorien, le 9 décembre 2022. Voilà donc pour la présentation de ce numéro 514 de l'école du savoir. Nous prions Allah subhanahu wa ta'ala de nous assister, de nous bénir et de bénir nos temps, et qu'Allah subhanahu wa ta'ala pardonne à nos morts, qu'Allah nous protège et qu'il protège pour nous nos enfants, qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous mène sur la droiture, sur le droit chemin qui nous mène en enfer. Mun yi mala godiya sannan sira da banci Allah ya tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu isa da gaisuwa ta addinin musulunci zuwa gare ku, ita ke assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin lokutan mu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu rayu a cikin waga rayuwar duniya a karkashin abin da yakan so yake yarda, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hada mu bayan tashin kiyama, ya hada mu cikin dacin rahamansa da aljanna. Kun ga lamba na 574 na École du Savoir yau mun zo insha Allah da sabon sari da sabon bayani. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace ne ko subhanahu wa ta'ala sabu sujin da Allah sai a matabbat annabi ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina ran fodar silamatare foyango ka irko subhanahu wa ta'ala ana iryamal irma karfoda kanga ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Irko subhanahu wa ta'ala ngwari amma albarka da indaran kursi ir lokacora irko subhanahu wa ta'ala amana irma bafunai an dunya bafuna wara gomni da kanda da gane yambo Allah hara irko subhanahu wa ta'ala ma irma rugal jannara ira école du savoir lamba zangugu da waye cindita kentano kuna susube albarkanta wara irka inshallah irma yega charkun hanne. Donc notre thématique de ce matin va être un rappel, car Allah subhanahu wa ta'ala a mis
Donc une amana dans la main des ulémas, eux qui doivent conduire la Ummah vers le bonheur, et il leur incombe, quand ils aperçoivent un malheur ou ce qui peut nous attirer la colère d'Allah subhanahu wa ta'ala, d'attirer l'attention des uns et des autres, afin que nous soyons épargnés de ce mal, parce que c'est Allah subhanahu wa ta'ala qui leur a confié cette grande tâche. Et je crois que c'est la tâche du premier messager qui est Noé, qui était venu dans son peuple pour les appeler à Allah subhanahu wa ta'ala, et ainsi de suite. La chaîne de prophétie s'était donc suivie après l'arrivée de Noé, qui est Nuhu alayhi salatu wassalam, et il est parti jusqu'à au sceau des messagers, qui est Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Et après lui, comme il l'a dit de sa propre bouche, que al-ulama warathatul anbiya, c'est les ulémas qui ont hérité des messagers, des envoyés d'Allah subhanahu wa ta'ala, et le messager a été très clair en disant qu'ils n'ont hérité de ces messagers, ils n'ont hérité ni un franc, ni un bien en dehors de la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala, en dehors de cette science du savoir qu'ils doivent transmettre à ceux avec qui ils vivent. Muka ce yau tematik inmu na yau zai kasance tunatarwa dangance da ababen da Allah subhanahu wa ta'ala ya doro ma a cikin al'umma malumai, waɗanda su ne Allah ya sanya wannan amana, kuma wajibi ne akan su cika wannan amana, don rishin cika wannan amana na iya kawo tikas a cikin al'umma, kuma su imma malumai Allah mai girma da daukaka zai kama su da rashin cika wannan alkawali, da rashin cika wannan amana na Allah da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya hadi da in muka dauko daga harkon annabin da Allah ya fara aika ma duniya, shine annabi Nuhu, shi a harkon wanda aka aika ma duk duniya, ya zo ya yi ma duniya bayani, ya zo ya yi ma duniya mana sanin Allah, ya zo ya bayyana wane ne Allah, menene Allah ke jira da mu, menene Allah ke so gare mu, kuma daga gare shi kuma ba yanke ba wannan saso na annabawa, shani'insu bai yanke ba har ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi a karshen annabawa, babu ba annabe da zai zo bayan shi, kuma Allah ba zai aika wani ba da zai zo da annabta a cikin duniya. Daga gare shi Allah ya rihe wannan kowa ta annabta. To amma shi da kai ne a bacin shi yace al'ulama warathatul anbiya, yace masu ilimi malumai su an magada annabawa, amma ba su gaji ba wani kudi ko wa'ansu kaya daga gare su, sai dai wanga ilimi da Allah ya doro. Ilimin nan da Allah ya doro a cikin duniya, shi ilimin nan ne malamai suka gada daga annabawa. Kenan kai sakon Allah ya zamanto wajibi a bisa kansu. Irne hunkuna irtemati kongono kci fongandi yanno gatun amana wani ka irko subhanahu wa ta'ala adam mana alfagai kambara zaman gaino kati bere koinai yadin mono irga tabbatan diga baikan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hala aka abanda annabi ya makusika a tabbatan di inga wani dena bon da haikan no kati alfagai goyo dirsan bu annabiyan mai goyo inga no kati ma al'umma gongu ga koy da irko subhanahu wa ta'ala fonda bon ima boray wazu ima boray yamar ka irko subhanahu wa ta'ala te inga hinne ima irko subhanahu wa ta'ala fotarandi ma te a follon ima ganan ga hinne ima sa margunda haikulu woni inga no kati haikan kande mana diya waidirna sambu za diya jina ka irko sintin ga don ton kante annabi Nuhu kalama ka ga dabu diya kul kan ga da ka banda zama diya wai iwane sheno diya wai iwane mana dabiyango rusulan tatra irko ni daka carga amana pati kal Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga tagi kaga to aga borko si zumbun da diya tarai koina abanda amma goyo inga wo mana pati zama annabi ne sallallahu alaihi wasallam al ulama'u warathatul anbiya ane mana bere koine inga ino na annabiyan mai tubu ifono itubu annabiyan mai ga haya kan itubu annabiyan mai ga an gano kati bere iman arzaka wal jinai fo tubu annabiyan mai ga kala berawo ya dinga aga wajibi mana bere koine ga
annabiyan mai goiwo ne ima daban daga koi al'umma ga wani a ci na rano irkoi diya muhammad sallallahu alaihi wasallam aga ci irse uzaifa hadiso da kan tirmizina ka tarai ka hadisi no kan ine hasanun hadisi no ka aga hansa ga bori yadin mono amana da haye kai yan gwara ga hinka ga bandi nous allons donc de ce fait citer un hadith de Uzaifa dont Tirmizi l'a rapporté et c'est un hadith Hassan. Le messager sallallahu alayhi wa sallam a dit قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لتأمرن بالمعروف ولا تنهون عن المنكر أو ليوشكن الله. Le messager sallallahu alayhi wa sallam a dit, vous allez ordonner le bien, vous allez rappeler les gens au bien, ou vous allez interdire le mal. Donc c'est deux choses qui se suivent, parce que si vous ordonnez le bien, vous allez interdire le mal. Parce que ça n'a pas de sens qu'on ordonne le bien et qu'on ordonne le mal, ou qu'on ordonne le mal et on ordonne le bien. Ils sont paradoxes. Quand vous ordonnez le bien, ça veut dire que vous combattez le mal. Donc vous interdisez le mal aussi. Alors le messager sallallahu alayhi wa sallam a dit, vous allez vous lever et ordonner le bien et interdire le mal, où Allah subhanahu wa ta'ala va jeter sur vous un sort qui va vous conduire à ce que la colère d'Allah subhanahu wa ta'ala s'abat sur vous et que vous allez prendre vos mains et invoquer Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne va pas accepter votre invocation. Allah ne va pas vous entendre. Allah ne va pas exaucer nos vœux. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tunatar da mu a cikin wanga hadisi da yake cewa wallahi sai dai kun tashi, yana cewa hadisin ya dan kwanta mini, yana ce wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da Allah da a ubangijin da raina na hannun shi. Hadisi an bude shi ma da rantsuwa ne. Ina rantsuwa da Allahn da raina na cikin hannun shi, wallahi kenan in ba ku tashi ba kuka yi mana umurnin alkhairi da hana banna, muka ce dama haka suke ga juna, dama kishiyan juna ne, da an yi mana umurni da alkhairi to can gehe kenan ana hana banna ne, ana hana mutane zuwa ga banna ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to wallahi ko ku tashi ku yi umarni da alkhairi, ko ku yi hani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, ko Allah mai girma da daukaka ya saka a cikinku mana makiyinku, kuma ya saukar da azaba. A wata ruwaya Allah ya saka makiyinku, ko ya saukar da wata azaba wanda lokacin da azaban nan ya zo za ku daga hannu ku yi addu'a ku roki Allah, ni Allah ba zan karba muku ba. Irko diya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ane nga ga zai da irko subhanahu ta'ala kan kambara nga fundogo, wallahi kaddai aran mutun ka yamar da gwamni, wallahi kalaran mutun ka yamar da gwamni, wallahi kaddai aran ma meri ganji, wala mo irko subhanahu ta'ala a masallati aranga arawa da ibarai, wala masallati aranga mana gurzigai, a masallati aranga mana gurzigai kan gurzigadin da zumbu da aka ga kan boraira irgir kan bai sambu irma irko subhanahu ta'ala ngwarai irko subhanahu ta'ala asita. aw li yushikanna Allah an yab'atha alaykum uquban minhu thumma tad'unahu fala yustajaba lakum. Wala mo aran kan bai sambu ga irko subhanahu ta'ala ngwarai irko subhanahu ta'ala asita aransi. Ya dinga dole no wajibi no aga wajibi alfa gaibon kalima turka bore yamar da gwamni, kalima bore ganjin da meriteyan wala irko subhanahu ta'ala matunandi gurzigai ga samba kan lokaco kan gurzigadin aga ka irga kan basambu ga irko subhanahu ta'ala ngwarai asita irsi. Donc il incombe
aux ulémas d'appeler les hommes à l'ordre. Il leur incombe, quand ils aperçoivent un mal qui est en train de venir, d'appeler les gens à l'ordre, d'appeler les gens vers Allah subhanahu wa ta'ala, parce que les ukubas de Allah subhanahu wa ta'ala, les malheurs de Allah subhanahu wa ta'ala sont là accrochés au ciel. Regardez, le monde n'est même pas sorti. Le monde n'est même pas sorti du déséquilibre du Covid-19. Jusqu'à présent, les traces de Covid-19 n'ont pas encore quitté la terre. Et nous nous permettons un certain nombre de choses qui vont encore mettre Allah subhanahu wa ta'ala en colère et qui va faire de sorte que Allah abat sa colère sur nous. Où est-ce que nous sommes en train de partir? Muka ce, in malamai ba su tashi ba suka ja hankalin mutane zuwa ga alkhairin nan, zuwa ga hani ga banna, to mu tabbata cewa ukuban nan ta Allah, azaban nan na Allah yana nan bai gushe ba. Yana nan bai gushe ba. Ku dibi muka ce duniya bai ma jima ba da hita cikin mana rashin wannan covid-19 ba a ma hita ba cikin coronavirus ba, tunda har yanzu sun saura. In mutum na tahiya yana balaguro yana gani sauran ba su boye ba, ba su kare ba. Ku je a aeroport ku gani, ce za ka ce tara boda ka gani, ka shiga wata kasa za ka gani rashin ko mu ce sawun covid-19 ba su bace ba daga duniya. To shi ne za mu zo kuma mu ja hushin Allah, za mu zo kuma mu yi ta abin da zai sa Allah ya hushi da mu. Irma gungadi before da covid-19 a wani mana barashai a wani kambai kan yankan borai bon nga ne ya a ce lawalai mana ba da rai gina an dunyara har daga kason a ce lawalai cindi borai ra nga no irga koi ga haifoyan mila wala ga haifoyan lasabu ka kakanan irgi tabbatan di labo bon hala irkos onot ala ama irdi da dira kan dana irdi irsi koma ara irkos onot ala ma ir halasi kan ga halasi. Que nous sachions que quand le malheur va s'abattre, Allah subhanahu wa ta'ala, s'il envoie sa colère, nul ou personne ne peut le retourner. Et quand ça va venir, le dirigeant ne sera pas épargné. Le dirigé aussi ne sera pas épargné. Le riche ne sera pas épargné. Et le pauvre aussi ne sera pas épargné. Le malade ne sera pas épargné. Celui qui se porte en bonne santé aussi ne sera pas épargné. L'homme ne sera pas épargné. Et de plus, en surcroît, la femme aussi ne le sera pas. L'enfant ne sera pas épargné. Et les grands aussi ne vont pas être épargnés. Craignons la colère d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et Allah ne nous prenne en compte que de ce que nous sommes en train de faire de nos propres mains. Mu tabbata cewa Allah mai girma da daukaka bai a zalimci. Allah ba zai kama al'umma ba zai kama al'umma da laihi, kuma Allah in ya saukar da wannan mana bala'i, in ya kama al'umma lokacin da al'umma ya saba ma Allah, lokacin da al'umma aka ciraye su ba su komo ga Allah mai girma da daukaka, to in Allah ya saukar da wannan azaba, mu tabbata cewa babu wanda shugaba ba zai ketara wannan azaba, kamar shugaba ba za a kare shi daga wannan azaba. Haka ne kuma wanda ake shugabanta ba zai kubuta ba, mai arziki ba zai kubuta ba, kuma talaka shi ma ba zai kubuta, sai dai wanda zai hiji sananin da yana nan, amma dai babu wanda ke kubuta a ciki. In talaka yana ga yana cikin talauki, to mai kudi zai shiga cikin tashin hankali. In shugaba yana ga in bala'i ya zo shi bai shahe shi ba, in talakawa suna waɗanda yake shugabanta sun shiga cikin wayo kakani kai, ina ka zama ya shugabanci mutane? Kaga ba zai barin kowa ba in azabar Allah ya zo. Kuma wala yuraddu ba'athuna anil qawmil mujrimin, wala yuraddu ba'athuna,
Allah ya ce babu wanda ke iya mayar da azaban mu in muka aika shi, wannan azaba in ya zo babu wanda zai hidda shi, babu wanda zai iya hudda shi. Kenan saboda haka ya kamaci mu komo ga Allah mai girma da daukaka, ya kamaci mu dawo bisa kan hanyar Allah in muna so mu tsira, in muna so Allah ya kare mu, in muna so mu hita cikin abin da muke a ciki. Irne hunkuna hayakan irdi goga can diga ka irga irma tabbatan diga bai kan da irkos onot ala gurzuga zumbu wallahi borkul sino kan ga hin kayeti da irkos onot ala ninga gurzuga samba an dunyara borkul sino kan ga hin ka tutai yadin no da irkoina balawu zumandi labura wallahi borkul sino kan ga hin ka sambuga ka borega yaniga wone se irma zuru irkoy balawo di se dama balawo no daka goma asigin funaka asibora ki goga maika balawo da zumbu asi arzakantaka yadin no asitalaka ka yadin no da barawo zumbu zanka sifatta ra dottijo sifatta alabor sifun mo son kufa wai boro irma tabbatan diga bai kaddai borkulu matakan kina gama azaba no ga daban da borfa wana zama dirko subhanahu wa ta'ala na boraidi da azaba da talkai goge he da talkatarai to matabbatar diga bai kan noru koi ne arzakantai ingai mogon ingai gurzuga kan ngumo agata isi talkatarai ra amma isi lakkalkanai ra yadin no da borai kai ya igoga mai irkoi na balawo zumandi inga no borai din fur lakkattunai ra wallahi borai kan gogi mai mosin gudu lakkalkanai asihin gate abadan hayakan sai irgoga irmenda me lakalai chandi. La raison pour laquelle nous sommes en train d'attirer l'attention des uns et des autres et de notre attention tous en général, parce que ça nous incombe tous, ça nous regarde tous, parce que si d'autres individus, si un crépuscule d'individus, si un petit nombre d'individus dans le peuple ou dans une nation se permettent d'aller attirer la colère de Allah subhanahu wa ta'ala, l'attiré et celui qui n'a pas attiré ne seront pas épargnés. Ceux qui n'ont pas attiré ne seront épargnés que quand ils vont interdire le mal et ordonner le bien. Muka ce abinda ya sa muke jan hankalin jama'a saboda idan mutane suka diba, idan mutane suka hankalta, idan mutane suna da hange, in wa'ansu kwararrun mutane cikin jama'a, cikin al'umma, cikin ƙasa, 'yan kananan mutane wa'anda ba su kai kara ba, ba su kai itatuwa ba, su kai ba ko ina, suka tashi suna neman jan hushin Allah zuwa gare mu, suna neman jan hushin Allah zuwa ga kasa. Kamata a yi masu hankali da malamai da masu horo da masu ikon da Allah ya sanya musu sandan iko su kama wa'annan mutane, kada su ja muna bala'in Allah, kada su ja muna hushin Allah bayan wahalan da ake ciki. Ku dibi irin wahalan dan kasan Nijar abin da yake sha, ga talauci, ga rashin ilimi, ga rashin sawan karatu, ga su zube, ga rashin lahiya, ga tashin hankali da mutanen gehen kasa ana cikin tashin hankali, ga boko haram gehen ga sonai inga duk ya watse. Muna cikin wannan bai ishe mu ba, ana ji ana gani, mutane suna son kuma su ja muna hushin Allah kuma a ce mu yi shiru. To idan muka yi shiru a kai, in Allah ya saukar da azaba, to mu san cewa wallahi ba za mu kubuta ba. Allah ya raba mu da azabansa. Irne lakkar candi yango ngono kati wat kulkanci na al'ummara jamadi jama kai na yantunu igoga irkoi subhanahu wa ta'ala a wane mana dukuro ceci igoga koi ga te haikan ga hinga kan da irkoi subhanahu wa ta'ala dukuro borega to aga wajibi no alfaga iga bere koi ne iga la sabu koi lakkal koi ne da yadin no jinfunai kan kambara irkoi na jinfuntarai gobodan
ima borai wo mana gayi ima su koi ga irkoi gurzuga chandi ga kanda borai ga. Chacun se pose la question, alors qu'est-ce qui va se passer? Ou c'est par rapport à quoi nous sommes en train de parler? Nous savons très bien que le monde aujourd'hui est reconnu ou reconnaît un certain nombre de faits, un certain nombre de comportements, un certain nombre de manières que toute personne mentale qui raisonne ne peut l'accepter. Ce système homosexuel qui s'abat dans nos pays. Muka ce, kowa zai tambayan kashi to mi ke faruwa? Mi yasa muke wannan bayani har yanzu kun bayanin bai hito ba? Ai mun san yau duniya ba abin boye bane ba ga wa'annan masu madigo da wa'anga masu luwati a cikin kasa. A cikin kasashe yau duniya ba abin boyo bane. Har akwai kasashen da aka ba su dama na su hita, na suna da yankin su auri juna, na suna da yankin su yi abin da suke so. To in muka yi shiru a kai, mun yi mantuwa ne ko mun mance ne, tarihi wa yana nan. Mun mance da mutanen annabi Lutu, saboda wannan ne Allah ya kama su, saboda wannan ne Allah ya juye kasa bisa kansu. Irne bore ginge bon haga ne to ifo no gogate. Ifo bayani no go irse ka irgoga salan. Ifo no irgaba irma bore lakal candi aga borbo ba ginga bon ha. Irne asi tugu ya hunkuna andinya bore se. Hunkuna homosexual wo hanga timana pede de lesbienne. Undunya asi tugu rame. Zama labiyan gona karra mana inino fondo bumbo ima charhiji albor mahiji albor way mahiji way boro. Bore dirgan ka histoire aman ba moru. Bore dirgan ka histoire go bore se Qur'ana ra. Al'umma gole ka irko subhanahu wa ta'ala na labu bari ba wodin maga hun kuna ime cinora igogi gurzugai wodin maga irdirgan no kan labai kai yan ra'ir gama igate chafartarai labai da labiyan kan basi da irkoi ibasi da irkoi kitai ingai woga hin kate aga baniga da irlabo kan irga gandakar irjin funa arsilama bore kai yango gwamnatora arsilama depute kan go irse arsilama bokunno sifata Nigeria la ganda karganin ga ya kretiyan no walinga ya majusu no walinga ya zima no anga go assembly arsilama idaino boraka ga nagiga da arsilama tarai arsilama margo bora suban halima ne Niger cine imane borai go ga ceci kaluwa tabbatan dikan ga homosexual no fondo ngai mo mana jariyan no ima fandai imino luwa kan gi protéger ana neman cikin kasa kaman Niger a ba wai masu madigo da masu luwat a ba su wai yancin kansu su ma. Dans un pays comme le Niger, chercher même à réfléchir, même à penser, à établir une loi leur permettant d'être protégés ou de vivre comme ils sont en genre, ça n'a même pas de sens. Ça n'a vraiment même pas de sens. Et jusqu'à aller encore au-delà de cela, leur permettre de faire les genres de caricatures, les genres de marches, les genres de sorties publiques et des sorties ouvertes qu'ils font dans les autres pays. Alors si nos dirigeants permettent à ces LBT, comme ils se le disent, ou LGBT, comme ils se le disent, parce qu'ils ont beaucoup d'insignes en fait. Mais l'insigne par laquelle on les connaît, c'est LGBT le plus. N'est-ce pas? Les lesbiennes, les gays, les bisexuels et les transgenres. Les homosexuels qui regroupent le tout, au fait. Parce que les lesbiennes d'abord qui sont les femmes. Parce que c'est eux, au fait, qui sont honorées. Elles sont plus honorées parce que c'est elles qu'on veut maintenant reconnaître. Parce que le pédétisme a duré un peu. Mais c'est les lesbiennes qui prennent un peu la forme aujourd'hui actuelle parce qu'il y a beaucoup de femmes, elles ne se sont pas mariées, d'autres sont divorcées. Elles se mettent avec les autres filles et femmes pour être des lesbiennes. Et les gars qui sont les homosexuels qui sont là. Et les bisexuels, ceux qui ont des malformations, ceux qui ont les deux sexes ou ceux qui ont des genres manières et ceux qui sont les transgenres, c'est-à-dire des personnes qui on ne peut pas déterminer par les hormones, c'est des hommes, c'est des femmes, on ne peut pas savoir ils ont le côté homme ou le côté femme. Ils se sont regroupés pour être une association pour essayer de chercher leurs droits dans les pays.
Et ils sont financés par l'Occident. Ils sont financés par ceux qui luttent contre l'islam. Parce qu'ils savent très bien que c'est une lutte contre l'islam. Ils savent très bien, ils le savent. Ils le savent très bien que les pays musulmans et les musulmans ne vont accepter ce genre de comportement. Et une marche qui ne s'est jamais produite, une marche que nous n'avons jamais entendue de nos oreilles, risque de se produire au Niger et plus précisément dans la capitale. Ils sont en train de faire un programme de marche le 24 pour marcher du rond-point sapeur-pompier à Fenifoot. Allahu Akbar. Ils viennent, ils se mettent nus, ils viennent, ils se mettent sur des couleurs, ils mettent les couleurs de arc-en-ciel, les 7 ou 8 couleurs, ils sortent, ils marchent avec des trompettes, ils poupan, sur les motos, les voitures, ils crient pour montrer qu'eux-mêmes ont le droit de montrer leur joie. Si nos dirigeants permettent à ces gens-là de faire ces marches-là, ou de faire cette marche-là, qu'on attende ce qui va s'ensuivre, qu'on attende ce qui peut venir, qu'on attende ce qui peut nous arriver. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous guide et qu'Allah améliore nos situations davantage. Inch'Allah, na muka kai karhe tara ne ya kamata mu dakata abinda muka wadi an ji ai da wa'anga da suke so su hito wai su yi tahiya su nuna cewa su ma suna da yancin kai su ma suna da yancin su hita to muka ce in shugabanninmu bancin mun san da cewa marshi nawa ne adda kai da mutane suke cewa su hito ana hana ko to in ba su hana wanga marshi in ba su hana wa'anga mutane su hito su yi wanga abu wallahi abin da ya biyo baya duk mu muka jayo irne insha Allah ir to guri ya gahara da kaminti zafo irge himga gayi ir lokacora irne hayo wa kan borai wo gogo sola ngai mate Niger labora ka irman bai gama musamman capital ora irman bai gama a labari marshino kan man bai kate labora imane borai mafatta konu lesbienne da homosexuel ga couleur dangai bonga ka fatta gadira rampoint sapeur pompier ko feni fut ga cabkan gai bombogo na yanci irne wallahi hadda gin funai iyar marsho wata Niger to haya kan gate irga dina ga jasa wakante annabi lutu borega irko subhanahu wa ta'ala mir kanda irko mabayir se gomni irko subhanahu wa ta'ala mir halasi amir batu fa subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا يسر لنا أمورنا ويسر لجميع المسلمين أمورهم واشف مرضانا وارحم موتانا اللهم نفس كرب المكروبين اللهم فرج هم المحمومين وقد دين المدينين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم اغفر للوالدين وارحمهما كما ربيانا صغيرا وصلى اللهم وبارك على نبينا المصطفى الكريم وآله وصحبه أجمعين سبحان ربك ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاج